amfani da shi. Kowa ya taba noma ya shuka, ya zama kasan ya yi amfani da abin, ko ya shuka bai yi ba. Balle Allah, Allah ya ce fa cikin hadisul qudsi, ya ibadi haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Sannan ya ce mana, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastatimuni uqimukum. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Haka yake gaya mana, innakum wa in sakum ala afjari kalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika min mulki shay'a. ولو ان اولكم واخركم جنكم وانسكم صغيركم وكبيركم على افجر قلب رجل واحد منكم ما نكث ذلك من ملك شيئا. يا عبادي لو انكم صغيركم وكبيركم جنكم وانسكم اولكم واخركم قاموا بتأييد واحد فسألني كل مسألته فأعطيته ما نكث ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أنزل البحر. ثم يأتي يا عبادي إنما هي أعمالكم أوفيها لكم فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. حديث جاء الله يبا ليكو لمن يسرون جماعة سكارة والولي مقلقلو كثيرة فيه. معنى كذلك متنشيوا كمه إن الله غني حميد عن العالمين. مي كوكاي ما أنفعنا ما كان ما أنفعني ما كريم رايوم. كلام يسكت كي ملالا شيء مزوج مسكت كين كبري ميدا ناسين. جرى بين الله رأي كو أن الله سبحانه من الجوكاني. بيبقى جن كومي كريم أن الله كما بعد كجيم سكيني من كا ما كوبا. الله يا دياس يا كاري. سنقولش sakamakon da zai yi musu sun adana tukunne ce su gaya muku ba yanzu ne za su bi su yi aiki a saka musu ko koku ku saka musu ba. Don haka cikin surati yasin yake ce ittabi'u wallahi salikum ajran wa hum muhtadun. Abinda muke fata zaman ga da muke zantuttukan ga da muke gaya muku da'iman kada ku manta Allah na son. To ku riƙa aikace ce ne yadda suke gwada ku ba ku tunani ba ne. Kun gode ma Allah, kun isu daga abin da Allah ya ba ku, kuna farin ciki kuna murna, ya sa ku cikin bayinsa masu daɗin kai masu rabo, kuna farin ciki kuna murna, ya kiyaye ku, ya yi muku tsayi da shiga cikin bayinsa taɓaɓɓu, wahalallu, marasa rabo ɗan da na sani. Wanda ke tuna da haka ba ya sake shaitan ya shiga zuciyarsa ya raya mai wani abin banna. Wanda ke tuna da haka bai lalaci ya yi sakaci cikin aikata aikin bin Allah. Balle sallah wanda yake shi ne imajitti, balle sallah wanda yake shi ne innama salatu min addini liman zalatu min aljasad, balle sallah wanda yake shi ne ƙarshe mutum duka mai bin Allah musulmi in ya kace babu haka mai wanka ba a ga wani abu sai dai a mai sallah. Jama'a me ke ruɗinku ne? Kuna ga in aka ce wani ya mutu komin darajarsa komin alfamansa ƙarshe rabonmu da shi kurum sallan nan. Kada ka zo sallah ba ka tunawa da gagawa ka bar ka kwanci, ka zo sallah ba ka tunawa da ran da kai za a kilma ka a tsaya kanka haka. Har kai sallah ka tsari, wai ka ce ka yi sallah, wai ka ce kana son Allah ya biya ka wata rana da kai masallaci ne. Zuciyarka na tunawa da wani abu, yana raya maka wani abu. Alhali in za a tambaye ka abu ƙanƙani cikin sallah da yake kullum kana yi, ba ka iya ka gwada wani abu ciki. Amma harakanmu na duniya sai ka ga wannan mun ƙware, wai ka ce kana sallah. Wallahi mu nemi albarka, mu nemi shiga cikin alfarman waɗanda Allah ya yarda da su. Sun dangana muke ce shi zai samar da mu, muna tsaba in za mu mutu a bisa mu. In ba ka sallah a yi mata,
to sallan da Allah ya ce mun dole in mun akabar sanin sallah biyar ne to rakawoyi nawa ne kullum muke yi mana ka ba rakawoyin 17 ne Allahu akbar kullum nawa muke yi cikin sallah dan din da wani harkan batun zuciya ne suka za da ta gama za ce kowa na ce Allah ka raka'a 17 ne ka kiyaye Allahu akbar kuma 94 in kan duk da biyar da yake wajibi ke sauran 89 sami Allahu liman hamida 17 rabbana wa lakal hamd 17 assalamu alaikum biyar in ka zo sallah hankalin ka tuna maka ka shigo fada ka zo saduwa da sarki buwayeye kafetacce kana gaban dogarai gagga amma rahamanta ya gayyace ka farko ya lullube ka da bayansa ya yi maka maganin abinci da ne ka yi warkar da ciwon da ke tare da kai ka roƙe shi abin da ke kare ki da baka sani ba ya shirya maka ka rika faɗin kaza ka ce kaza kai mai jinjina kai mai kirari da yake ya san mu ba mu san irin jinjinan da yake so ba da kirarin da yake so ba da yabon da yake so ba da irin alherin da ke tare da shi duniya da lahira da zai dace mu roƙe shi ya ba mu ba da irin abin da ke gabanmu na babban musiba da bala'i da ba mu san yadda za mu yi mu roƙe shi ya gwada mana ya ba mu ba shi ne yake ful ce asalin fatiha kenan alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wa nasta'in asalin fatiha haka aka daukar da shi yasa an ka koma cikin surori sun fassara mata wa kulli alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada ko to jama'a ya kamata mu san ciwon kanmu ai gurgudun zancen da muka wadanda duk wanda ya bude zuciyarsa ya sarka ka ta ya kasa kunniyar sai san Allah ya zama mana gadanci ya kare mana komai to menene kake damaranmu saboda dan abin duniya da yake zai kare ya bar mu ko mu kare mu bashi karshe abin banta kai ki kamar yanda maluma ke gwadawa za a kare nema abin da ta tsara makiya da maha sada su za su sace rabonka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اما بعد باين دين يقول دجنجنا da gaisuwa zuwa ga ubangijin Allah muka da tasira da aminci zuwa ga fiyayen halitta masoyin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna gode wa ubangijin Allah wanda ya sake mai duwa da mu yau rana mai albarka rana alhamis da yake kowane shekara babban shaidun nan namu Sheikh Ahmad Al-Tijani Ibn Baba yana muna tafsirin Al-Qur'anu da diwanin Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu da ya dace wannan karo wannan shekara Allah ya jarabce mu da alluba wannan alluba gudunsa ya sa aka hana yin komi a masallaci akan haka saboda yanayi na zamani ya kawo muna wata na'ura da mutum kana dakin kama sai ka saurari abin da duniya ke tafiya akan haka muka duki wannan dama malam ke kawo mana wanga karatu wato cikin yau kidayanmu azumi muna kwana 23 watan ramadan shekara 1441 da ya dace da kidayan bature yau muna kwana 14 watan na 5 shekara 2020 har waya ba mu dushi ba jiya mun karkare suratul naml yau za mu shiga sabon sura wato suratul qasas
inda zamu tashi kuma Allah ka sa mu dace amin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim تِلْكَ آيَاتُ الْكِتَابِ الْمُبِينِ نَتْلُو عَلَيْكَ مِنْ نَبَإِ مُوسَى وَفِرْعَوْنَ بِالْحَقِّ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ إِنَّ فِرْعَوْنَ عَلَا فِي الْأَرْضِ وَجَعَلَ أَهْلَهَا شِيَعًا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المرابع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق لكن أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير bayan mun gode ma Allah wa ibadan misali kai salati kuma zuwa ga fiye halitta Allah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayinsa da sahabbansa baki daya to muna yi ma Allah godiya sake maidowa da mu akan wannan yanayi mai albarka na tafsirin alqur'ani akan al'ada yanda muka saba cikin wannan wata mai alfarma bayan al'asar muna tafsirin alqur'ani Allah ya saki kawo mu akan wannan lokaci muna gode ma Allah akan haka to ina jin cikin ikon Allah an karanto mana yau surar da zamu soma zuwa inda an ka dangana to ina jin bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم wato muna neman sari da Allah gabarin sharrin shedan wanda yake jifaffi gabarin rahman Allah bismillah muna farawa da sunan Allah ar-rahman mai gamammen jin kai a nan duniya ar-rahim mai kebantaccen jin kai a lahira tasim mi Tasimim to wa'annan harufa guda uku nan Allah shi ya san abin da yake nufi da su ina jin ka fadi wannan kafi samun sauki damari sai ka ce Allahu alamu bi muradihi bidhalik Allah shi ne masani wato da abin nufin shi bidhalik da wa'annan harufa guda tilka ayatul kitabil mubin tilka wancananka ayatul kitabi ayoyin qur'ani mubin mai bayani ayan qur'ani yana bayani ne ya bayyana sakalin halal da haram ya bayyana abinda dake da kyau da abinda baya da kyau dukkan wani bayani na rayuwa wanda rayuwar mu zai mana kyau duniyar mu da lahirar mu ina ji yana cikin alqur'ani da Allah yake cewa ma faradna fil kitabi min shay'in wa ba mu yi sakaci ba komai yana cikin alqur'ani natlu alayka min naba'i musa wa fir'auna bil haqqi likawmi yu'minun ina jin wannan sura yace suratul qasas wai suratul qasas sura kenan na qasas kisosi bi ma'ana annabi musa alayhi salatu wassalam idan mu lura cikin Qur'ani kissan shi yazo yayi yawa yafi kissan dukkan wani ba annabi tunda muka soba wannan karatu suratu shu'ara akwai kissa annabi Musa suratul naml akwai yanki daga kissa annabi Musa yau kuma ga munan gaban suratul qasas ina jin shi kuma kusan ma kissan annabi Musa ne ainihin wannan sura baki daya to ina jin ya soma yana ce mana tasimin Allah shi yasa abin da yake nufi da wa'annan harfan guda uku sai ce latuluhu tilka ayatul kitabil mubin wancananka ayoyin qur'ani mai bayani yazo ya bayyana sakarin gaskiya da kariya ya bayyana halal da haram ya bayyana dukkan hukunce hukunce baki da ya na'am natlu alayka min naba'i musa wa fir'auna bil haqqi liqawmi yu'minun Allah yace natulu alayka natulu wato naba'a musa ko wa fir'auna muna karanto maka labarin nan na musa da fir'auna bil haqqi da gaskiya amma liqawmin ka jama'a wanda yake yu'minuna masu imani suke amfani da wannan kisa su ne za su samu wani abu daga cikin wannan kisa su yi amfani da shi yasa muna karanto maka kisan Musa da Fir'auna amma ga jama'a waɗanda yake masu imani so dai wa duk wani abu da za ka an karanto maka ba wa ana zallan karanta maka tarihin ne kaza kaza kaza
kai mai imani ana so ka sinci wani abu ciki wanda za ka yi rayuwanka na duniyanka da shi ka wanye duniya lafiya ba lahiran ka yi kyau na'am inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shiya inna fir'auna wai ka sani cewa fir'auna wato ala fil ardi yayi girman kai a cikin ban kasa koko yayi girman kai fil ardi she ka kaddara fi ardi misra kasan masar to in kace kasan masar yayi ai kuma kace fil ardi duk duniya baki daya yayi don a zamanin nan ba wanda yayi girman kai irin na fir'auna ko mu ce a duniya baki daya a tarihance ba wanda yayi ma Allah fito na fito ya kai fir'auna yasa inna fir'auna ka sani cewa fir'auna ala ya daga kanshi yayi girman kai fil ardi a cikin kasan masar ko a ce a duniya duka baki daya to nan in ka ce kasan masar ya fi katari don yace waja'ala alaha shiyan alaha damirin nan na komawa kan mai masar ko da ke damirin ya zo ha damirin muannas ne ai kaga misran ga nan ai shi kuma ka ce ne ya zo sunan gari ne to she ka aje si muannas ne majaziya muna da muannas majaziya muna da muannas hakikiya muannas hakikiya malumman nahau sun ce huwa hiya zatuhiri zatuhiri kaman dukkan wani abu ma'abaucin farci shine muannas hakikiya amma kaman ni nace maka tala'ati shamsu majaziya don na iya ce maka kuma tala'a shamsu ina ce ba gaddama cikin wannan kaje Allah yana cewa watara shamsa iza tala'at tazawaru an kafin ko ai kaga nan ga shamsu ga ko yazo da shi muannas ne amma majaziya ka gane yasa in ka kawo shi kwanuru da sifar muzakkar yayi yasa inna fir'auna ka sani cewa fir'auna ala ya daga kanshi ya girman kai fil ardi cikin garin misra waja'ala ya sanya ahlaha mutanen garin misran nan mun gane aha nan dalilin yana komawa kan ardin ayi ardi ardi misra shi'an ya sanya mutanen garin masar nan suka zama to shi'an yanki biyu ya raba sakalin suka zama to yanki biyu yasta'tifu yasta'tifu ta'ifatan minu yasta'tifu yana rauna na ta'ifatun wasu bangare minhum daga cikin mutanen gari na'am yuzabbihu abana'ahum wa yastahi nisa'ahum shine mai fir'auna yake yi yuzabbihu abana'ahum yana yanyanka ɗiyansu maza wa yastahi nisa'ahum yana barin yaransu mata don wani ya kwanta ya mafarki wai ya ga cikin mafarkin shi ya ga kaman wani zai zo ya karya mulki ko fir'auna shi ya kwanta ya mafarki to mafarkin da ya yi ya je tambayi mai ba da labarin mafarki cikin yan boka-bokan shi ya ce ba shakka za a zo a haifo wanda zai zama to sanadiyan hallakarka sanadiyan karyewar mulkinka ya sa hankalin fir'auna ya tashi kwarai in an haifi dukkan ɗa namiji sai a batar da shi ana yanka shi ne kamar yadda ake yanki rago ya sa yuzabbihu abna'ahum fir'auna yana yanka ɗiyansu maza wa yastahi nisa'ahum yana bari yaransu mata na'am innahu kana minal mufsidin innahu ka sani shi fir'auna dai kana ya kasance minal mufsidin daga cikin mabannata yana cikin masu banna wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ard Allah ya ce wa nuridu muna nufin anna munna da za mu yi baiwa alal lazina abisa wa'anda istud'ifu fil ard an ka rauna nasu cikin ban kasa ake wahad da su muna so mu yi baiwa gare su wani baiwa za mu yi gare su bayan hallaka ya cika da fir'auna ya kare su wa'anda yake wahad da su yan bani isra'ila su suka kare suka gadi garin masa na'am wa naja'alahum a'im wana ja'alahumul warisi wato wa nuridu muna nufin anna munna da za mu yi baiwa alal lazina abisa wa'anda istud'ifu ake wahad da su ake raunana su wa'anda fir'auna ke yayyanka ɗiyansu da wasunsu
fil abdi daga cikin garin masarin nan wa naj'aluhum a'immatan zamu sanya su su zaman to shugabanni wa naj'aluhum warisin mu sanya su zaman to magadan kasar masar wata rana na'am wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun wa mas yace na'am wa numakkina lahum fil ardi mu yi wannan ne don mu tabbatar da su a cikin wannan garin misran wanuri fir'auna wa hamana wa junuduhuma don mu bar fir'auna ya gani kurukuru shi da hamana da junuduhuma rundunan su ma kanu yahzaruna abinda suka kasance suna tsoron nan muna so su ga abin kurukuru yasa zamu tabbatar da waɗannan mutane da suke wahar da sunnan su tabbata cikin bankasa suna mulki garin fir'auna don mu gwada mu fir'auna da hamana da rundunan su na abinda suke tsoron nan gashi abin ya tabbata abinda suke tsoro yasa ake yanka yaran maza ana bari yaran matan nan ai ma kanu ya zaruna abinda suke tsoron nan Allah wai yayi wannan ne don ya gwada musu abin su gani kurukuru da idon su yasa abinda Allah ya kaddara ya tabbata ba hanyar da za a bi a sake shi mun lura in Allah ya ba wani daraja ko ya ba wani fifiko ko ya ba wani baiwa harshen ka da zaka sa ka bata shi dan bai fishe ka duk abinda zaka fadi abinda Allah ya shirya nan yayi yayi yuriduna an yurfi'u nurallahi na'am yurfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun wai suna son wato su kashe hasken da Allah ya bi afwahihim da bakunkunan su Allah kuma ya kiyaye shi ya cika hasken shi koda masu ki koda kafirai sun ki Allah shi ya cika hasken shi na'am wa auhayna ila ummi musa an arbi'i to nan wani babban karatu ne kaga Allah ya ce wa auhayna mun yi wahayi ila zuwa ga ummi musa uwan musa to nan abin tambaya ba uwan musa Allah bai taba yin ba annabiya mace ba balle mu ce uwan musa ba annabiya ne ko ba taba samun ba annabiya mace ba ba taba samun ba manzo na mace ba amma ya ce ne wa auhayna ila ummi musa wai mun yi wahayi zuwa ga uwan musa yasa wasu suna cewa wai banda annabawa da manzanai ba yi ma kowa wahayi to nan kace banda annabawa da manzanai ba yi ma kowa wahayi kawai in ma annabi musa ma ba annabiya ke kawai an taba hadithan annabawa mata jama'a a ta mulahazan qur'ani ana lura da qur'ani wasu malaman ban san abin da ke damun su ba ko suna faman su tabbatar da son zuciyar su ne ko maganar da Allah ya fare shi za a yi aiki da shi ba mu sani shi wahayi da kuke kallo banda uwan annabi Musa nana Maryam ma ba ba annabiya bane ba manzo bane amma Allah ya mata wahayi ko yace wa auhayna ilai haruhana ko fatamassar fa arsalna ilai afwan fa arsalna ilai haruhana fatamassar laha ko basharan sawiya wa mun aiko mata da malaika jibrilu she yazo mata da surar mutum daidai she da ta gaishe ta ce inni a'udhu birrahmani ko minka in kunta taqiya ina neman sari da Allah gabarin sharrin ka in ka kasance kai mazinaci she ce inna ma ana rasuli rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya a'a ni manzo ne daga ubangiji kire ya aiko ni zo ni miki baiwan da sarkakke da ba annabi she ta ce anna yakuni ni gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya ya zan samu da alhali ni da namiji ba mu ta bebeni ba ni kuma ba mazinaci ba she ce kazaliki kana rabbuki haka ubangiji ya fada to tadin da ita ji da jibrilu suke yin nan ba aiko shi Allah yayi wurin ta ba ba wahayi bane to nana Maryam ce ta ce mita ma ba annabi ya ne ko ko ita ma manzo ne ko to she mu ajiye Maryam kan martaban wilaya mu ajiye uwan annabi Musa kuma kan martaban wilaya don Allah yayi ne yayi zance da su akwai wasu kuma ba ganin mala'ika mala ya kamata mu fayyace nan ga fagen karatu ya kamata mu ajiye maganganu sosai wasu wai ba ganin mala'ika wanda yace ba ganin mala'ika kusa ku ce wata kila
da yaje makaranta wanda suratul furqan yasa ya bar zuwa makaranta da yayi karatu ya kai suratul maryam ba mallan ka ce bin ba ganin malaika maryam wa ta ganin ba malaika jibrilu ba kai zance da shi ko ba ta yi ba tai to ai ka ce wurin annaba da manzanai ake aiko malaika maryam ba annabiya ne maryam manzo ne haba me ke damu mutane to mallan ka ga maganan ko uwa annabi Musa ba annabiya ne manzo ne Allah bai magana da ita ba wannan kwantawo sannan wai ba ganin malaika hawar babban malami wani babban malami wa kaga malaika zaka mutu a wanda ka ganshi baka wani babban malami ya ustaz laysa al-amru kazalika ya ustaz ba haka nan ba zan tambaye ku wani magana ba muyi wani magana shekarun jiya nan na ga ya mu da karatu ba ana yin shi da yawa bane fahimtar shi ake muna fahimta me yasa muke aje wanga magana duba hadisin gani wanda malaika jure zo wurin annabi ko ya gwada mai musulunci imani ihsani to zan tambaye mu wani magana guda wake babu labarin hadisin sai na wani yana cikin masu babu labari she ce izdala alaina rajulun shadidu bayadu fiya shadidu sawadi sha'r la yura alayhi asaru safar ko wai ya bayyana gare mu wani mutum mai sanadin bakin gashi mai sanadin farin kaya ba alaman tafiya tare da shi sannan cikin wani bai san shi she yazo ya dukusa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ruwaya ko ya doki guiwa shi ne ya dora kan guiwa da bai doki hannun shi ne ya dora kan kafa da manzon Allah wani ya kuma fasara da aka yi wai ya dukusa ne gaban manzon Allah yace ya rasulullahi ina son ka gwada mini menene musulunci annabi gwada mai imani ihsani to point din da nake nema yi magana kai maganar karshe da suka gama tajin su da annabi annabi ya gwada ya gama karatu tare da shi bayan ya wuce bai manzo Allah ya tambaye sa yace a taduruna mal sa'il kun san matambayin nan she suka ce wallahi wa rasulu a'lam ko wa Allah da manzo su suka san shi she manzo Allah yace innahu jibril ai wannan ga jibrilu atakum yazo muku rayu alli muku dinukum yau ya sanar da ku addinin wai innahu jibril kaga yazo da innahu rayu innahu jibril kaga ne ko wato ai kaga in za kai magana kaga nan muna da wani kaida na balaga maluman balaga na cewa khurujul habar al mubtadil hal kaman ka fitar da labari kai yadda hali yake in zan so magana da kai gashi manzo Allah ya ce musu malaika jibrilu ne ai da haka ya kamata kai to she ce musu ku sani malaika tuni kaga ya karfafa zance ya tuma gaba daya ya fita manzilatul ibtida'i ila manzilatul talab in zai magana da kamar da manzilatul ibtida'i kamar ce maka zaidu malami ne da rafari shi daga kamar lamma kuntu laka anna zaida aya anna zaidan alim lamma kuntu laka zaidu alim wa ra'aytu atharal yani taraddud ala wajhika da daga ya maka zaidu malami ne shi daga alaman kamar baka yadda ba aisha ce ka sani zaidu malami amma nan da manzo Allah ya ce musu she dauke su gaba daya bai fara musu manzilatul ibtida'i ba she ce ku sani cewa jibrilu ne me yasa ya ga musu haka ai yana ga ya ga musu haka dole na ga kamar su yi mamaki ne ya zai a ce malaika ya zo a gun manzon Allah kuma da siffar mutum ya zo yana yi ma annabi tambaya yana ba shi jawabi she tuma da su manzilatul ibtida'i ila manzilatul talab kaga inda yaje kai su wato she ce ku sani cewa wane ne jibrilu ya zo ne don ya sanar sheku ne addini to ai ka ce wurin da kaga malaika zaka mutu ne ai shi ne kaga ka kashe mini sabon annabi nan duka dake zanna wurin gode ka kashe su ka kashe Umar ka kashe sauran sabon dake zamune annabi ma da kanshi ka kashe shi da ai suna zamune yayi ne shi wanda a mu consider na annabi annabi ai shi ba annabi ne malaika na zuwa wurin shi ka ce wanda yaga malaika zai mutu ne to sauran waɗanda suke zamune nan ya baka kwashe su kabisa yasa Allah ya sa mu gane amin Allah labarin shi in ya ga dama komai yana ni gaggan waliyan gama Allah na iya sanar da su wani walidi wa alhara fuka ila eh to Allah ya saka baka da yayi daidai ku dan zuma Allah ya mata wahayi ku dan zuma zuman ga da kuke ga tana yi ta je ta ci hure ta zo ta yi kashin shi ta saka ya zama zuba wahayi daga Allah yace wa alhara fuka ila nahli an ittakhizi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'shur ko wai shi ya wahayi zuwa ga kudan su ba
wata yayin ta cici sassakan nan da mai nagure in ta ci ta kare sai ta yi kashin shi ta yi sakan shi ya zama zuma kaga da kudan zuma ma an mata wani kore kudan zuma an mata wani sa'an nan shi karanta mu karatu cikin karatu na da muka yi da batun Annabi Sulaiman da zan tambaye mu wani magana tururuwan nan da ta yi ta san Sulaiman na zuwa kaga nan tururuwa ma ta samu wilaya kashafi kenan ah kumin gafara yanzu ne wanda ke bayan gidan ga ma yana zuwa musani ba kore ina fara wanda ke bayan gidan ga yana zuwa musani ba wani ma yana ta bayan ka zai kongore ka baka sani amma tururuwa ta san ta ce urkulu masakinakum la yatimannakum Sulaiman wa junudu shek ce wulla shi wa ku shiga cikin gidan dagi ku kan Sulaiman da rundunar su tattaka ku alhalin ne ku so sani to ni ba batun Sulaiman ya dame ni ba ai shi an gwada mun fataba sabata ikan mai kauriya washe murmushi yana dariya saboda jin magana tururuwan ba batun Sulaiman ba kuna fahimta na tururuwan da ya taita san yana zuwa shine abin tambaya to nan ka sa akwai wilaya ko wato wilaya ya sauko kan tururuwa ma Allah ya mata kashafi ta gane abin da ke faruwa wani wuri ko ba haka ba eh amma kai wata kila na wayi gari gobe wani zai zo ya mare ka ma baka sani eh wani zai zo ya kongore ka wani zai zo ya maka 419 ma baka sani نعم ما لم يجرك وأوحينا إلى أم موسى توكاجي وأوحينا شيمك وحي إلى أم موسى زوجة أم موسى مفارو أنا عند تفسيري يعني أنا أرده شوا كشاية دشي أنا موسى يا شام ما هنو وانشي قطن قطن واتاو ترى بوبوي وادي ترى بوبوي وا توكما كذا شو واتاو كونغلوكا Annabi Musa bai kuka ba. Bai kuka shurum bai taba kuka bakin shi wani abu. Ai ka san shi ya kuka sannan a san wani ya haifo ni jinjiri. Wata uku na duka wannan na shaɗe shi ai ta ji tsoro don kara kama mata danta a yanka. Cikin wata uku na Musa bai taba kuka bakin shi ya kuka bai taba komai ba. Shurum har wata uku. Na'am. To ga maganar da Allah ya gaya mata yace shi muka yi wahayi zuwa gare ta. Ana ardihi cewa ta shayar da shi. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ إِذَا كُنْتِ سُورُو أَبِسَا مُوسَى كِنَا سُورُون كَانَ فِرْعَوْنَ يَكَامَا شِي يَنْكَا فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ كِجِيفَا شِي cikin ruwa wai kinji sorun sharin fir'auna ga Musa kijefa shi cikin ruwa wala takhafi wala tahzan to malam magana gana da ban soro sosai Allah ya gaya mata wai ta ji soron sharin fir'auna ta jefa Annabi Musa cikin ruwa sai uwar ta bar aka kera mata a daka akwati ke wanda za a saka Annabi Musa ciki ya so a saka shi cikin ruwa ka gani shi Allah ya ce wai ta jefa shi cikin ruwa amma in kin jefa shi nan la takhafi ka ji soro wala tahzan kada ki bakin ciki ko ai la takhafi daga muku uwa an akwai wani karatu nan na ga muku uwa Annabi Musa waliya ce waliyai suna da sifan la hafuru alaihim eh she ce la takhafi wala tahzani kaga wilaya ya fito fili ko kake ji tsoro kake baki ciki mun gane ko yasa bai kamata kullun kana kiran Allah ko kana tsoro kana baki ciki ran da ka zo ka karbi da rikar tijani kai waliyi ne wai kana masayin wani kutubai dubu wa'inda ba inda rikar tijani yasa shehu tijani ce baidun min nabi alfi wai waɗanda yake koi cikin mu ne ma ba kekeshe su ba suna masayin dubu na shahannan wani dari waɗanda yake ba kekeshe su ba baidun min Allah dan dari ka kai ba karbi mutum ba daga ranan ka zama to almajirin manzon Allah direct daga ranan ka zama wali yasa wani zance lahufun alaihim wala yahzanun ya tabbata kanka nan duniya ba tsoro tare da kai ba bakin ciki tare da kai hakan din kuma lahira ba soro tare da kai ba bakin ciki tare da kai yasa nan an ce ta saka yaro ko na farko Allah ya mata wahayi ko na biyu she na farko Allah ya me ya mata wahayi na biyu yace mata wai ta jefa Musa cikin ruwa kada ta ji soro kada ta yi me bakin ciki amma ka san malam ai ko ya ji ko nan kusa ka je da aka shiga abin gasu injin botun malam gaba wani na iya fadi ana turawa da komai gashi kun taru kuna ci amma wani yana cikin fargaba ne shi ya ga an saukau to wa akwati za kera jinjiri ne sharaf dan wata uku
za a saka shi cikin akwatin nan a saka shi cikin ruwa to na'am fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani wato in kin ji tsoro ki jefa shi cikin ruwa yammin ga kalman ga ba larabci bane mun gane ko ai da shi ka ce falkihi fil ma'i ko falkihi me fil bahri ce ce falkihi fil yammi to inda qur'ani ya gagara wasu maluma sun ce kalman ga mutanen Yemen ne mun gane ko larabcin Yemen ne wato larabcin nan na yammin nan ana zance da uwan Musa irin kabilan take na Allah ke gana wato ki jefa shi cikin yammi wala takafi kake ji soro wala tazari kada ki bakin ciki inna musu Allah raduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin wato inna musu Allah raduhu mun komo da Musa nan ilaiki zuwa gare ki wato mun sake komowa da Musa nan zuwa me zuwa gare ki waja'iluhu bai kaga bugu da kari kake ji soro kake bakin ciki nawa biyu inna musu Allah raduhu ilaiki nawa kenan uku waja'iluhu min al-mursalin nawa kenan fudu kaga ita kadai Allah ya ba wanga cikakken da mana wato kada ki ji tsoro kake bakin ciki mun dawo da shi wurin ki musan ya shi kuma cikin me manzannai kaga nan ga bushara kuma ya fito kaga di bulayen ke dawo la takafi wa la tazari inna raduhu ilaiki ko waja'iluhu min al-mursalin bushara yayi ne yazo ko alladhina amanu wa kanu yattaquna shece lahumul bushra kaga ita ba yi ne an ba ta bushara tun nan duniya wato ta san kaman me ta san kaman an dawo mata da Musa an sanya ci cikin me manzannai to ai kaga nan wilayar uwan Annabi Musa ya cika na'am faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana to yace faltaqatahu alu fir'aun she wani daga cikin mutanen fir'auna she ya sinti Annabi Musa dab da bakin kofan gidan fir'auna da ruwan ya jashi tana kallo ta saka shi akwatin she ta saka shi ruwa Allahu akbar tana kallo shin ruwan kunfan shi ya tashi ya tana kallon kunfan ya daga shi kunfan ya sauke shi kunfan ya daga shi kunfan ya sauke shi to ita kuma alƙawarin ta da Allah wo kada ta ji tsoro kada ta yi bakin ciki ya dawo da shi wurin ta ya sanya shi cikin manzala she mai fa inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in Allah ya ce inna fir'auna ka sani fir'auna wa hamana da hamana wa junudahuma da rundunan su su biyun nan kanu su duka sun kasance khati'ina masu kuskure na'am وكالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك to da suka ga Annabi Musa dab da bakin kofar gidan Fir'auna wani aya ya ce inda Musa yake ce ma Allah za ni gidan Fir'auna Allah ka dube ni o kai ka aike ni she ce wala kan bananna alayka marratan ukra iz auhayna ila ummika ma yuha anizi fi fi tabut fazi fi fi yanni falulkiri yamu bisail ya huzu aduwul li wa aduwul lahu wa alkaitu alayka mahabbatan minni wa litusda ala ayni istamshi utuka fatakulu hal adullukum ala man yafulu faraja anaka ila ummika kai takarra ayduha ko wala tahzan wa katanta nafsan fanajaynaka min algan wa fatannaka futuna ko Allah yana ba mu labari wai da Annabi Musa ya tabbata bakin kofar gidan Fir'auna shi aka ganshi ah shi wani gidi ah ga yaro kaza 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 aka bude Fir'auna wai a doko ya dai ga abin ga akwati ya hau cikin ya sauka cikin ya je bisa ya dawo kasa she ga akwati daga nisa har akwatin ya zo dab da bakin kofar gidan she Fir'auna ya ce wa a bude akwatin a gari me ke ci da aka bude aka gani ba kowa ke ciki ba Annabi Musa ne alaihi salam to bayan an cire Annabi Musa akwai wani alkawari kaga ko don Allah ya ce mu yi wahayi zuwa ga uwarka mayu ha mamakin wahayin da muka mata anisi fi cewa ki sa shi fi tabu cikin adaka fazi fi fil yammi ki sa shi akwati ki jefa cikin ruwa fari yurkini yammu bisai wai bai wucewa bakin ruwa da sauri yayi ne ya sinte shi amma ya huzu wa aduwul li wa aduwul lahu
ni maki yina ni Allah baki yin Musa shi zai riki annabi Musa shi yace amma kai Musa ka kwantar da hankalinka wa alkaitu alayka mahabbatan minni na jefa maka soyayya daga gare ni yana walatu sura ala aini za a aika tare donka gidan Fir'auna da komai da a cikin kiyayewa yasa ka kwantar da hankalinka yasa she daga wurin da aka dauki annabi Musa to akwai wata gida annabi Musa tana tare da wani ciwo kutub da irin garje-garje alkawari yazo sakaninta da Allah cewa idan Musa ya kai wurin kun ga wani abin da Allah yayi at-takbir Allah ya san Musa ga Ibahamula yake sakawa cikin bakin shi ya samu nono yana sosi tunda yake cikin ruwan yasa ya fito cikin ruwan ya san shi na cikin me bakin shi yasa yana kaiwa bakin kofar gidan Fir'auna ita wannan boye Allah shi ta kwalfi zufan Musa da wani yomiyon bakin annabi Musa tunguni tunguni da yayi gaci shafa bisa kan kuturtar ta na garjen ta da shi kuka gaci to da suka ga wannan she wani mutumi da cikin mutane Fir'auna she ce kai kance yawon nan da ake magana shi shike dai bayyana ga don gashi nan wani abu ya bayyana gaba daya kamar wani sha'anin wani mujiza gaba daya tana diba abin gari tana shafawa yayi ne ya warke yasa ruwa bari mu koma da shi cikin ruwa bari mu fit da shi cikin akwatin mu jefa shi cikin ruwa to she Fir'auna ya dace da ra'ayin ne shi she me faru wa qalati imra'atu fir'auna qurratu aynil li wa kanat imra'atu fir'aun she ita matan fir'auna she tace qurratu aynil li walaka she tace wanga ai farin ciki na ne farin cikin ka ne samu wannan yawo don ita ba ta haifu matan fir'auna asiya ba ta da diya na'am la taquluhu asa ayyan fa'ana aw natakhizahu walada la taquluhu fir'auna kada ka kashe shi asa ya kaunato an yanfa'ana da zai amfanar da mu au ko kuwa natakhizahu walada mulke shi zama da na'am wa hum la yashkurun wa hum ala hadin su duka la yashkurun ba sani ba sani ba me ke faruwa kan Musa ba sani wa asbaha fu'adu ummi Musa fariwa wa asbaha fu'adu ummi Musa she zuciyar uwan Musa fa asba she wayi gari farigan zuciyarta yana mai karewa to ma'anan farigan ga karewa shine farigan mun gane amma ma'anan farigan anan zuciyarta ya wayi gari to wasu maluma waina farigan yana mai mantuwa kamar ta kusa ta manta da alƙawari da ita da Allah suka yi na'am saboda abin da ya faru gashi ya je kofar gidan Fir'auna an siji annabi Musa an sauke annabi Musa me ya faru in kadat la tubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha wai in kadat kan da labari yake ko in kadat ko in muhaffafatu adis sakira ismu adamiru shani mahzuf wa taqdiruhu ha'u ko kadat jumlatul fi'liyah fi ma'al rafi' ala annahu khabaru an al mukhaffafatu an thaqila ma anna ismuhu mahzuf yace wa in kadat ay wa innahu kan da labari yake kadat uwan Musa ta kusa latubdibi tana so ta bayyana kaga ne ko abinda ke tare da ita na damuwa laula arrabatna ala kalbiha ho ba don mun daure mata zuciyarta ba ta kusa ta bayyana wannan abu ta kusa ta ce kaman kai yaron ga da ake magana kan shi eh ta kusa ta fari ma ta fari gaskiya dana ne ko wani abu don abinda take gane yana faruwa shi Allah yayi ne ya daure mata zuciyarta na'am takuna minal mu'mini don ta kasance daga mu'minai don in take dauriyan wato bata cika alƙawarin da ke sakaninta da Allah ba kenan bata zama cikakken mu'mina na'am wa qalat li ukhtihi qussi wa qalat she tace li ukhtihi ga yar uwan Musa yar uwan Musa ga ita kuma ana ce mata Maryam mun gane ko ita wanga yar uwan Musa she tace qussihi bibiye shi wato kitabi biya je ki shiga cikin labarin shi kamar mu ce ka ce kusi kamar je ka da labarin wani ne ke faruwa je ka bikice shi an ce ya kai gidan Fir'auna kaza kaza ya faru to me ke faruwa je ki bicike annabi Musa na'am fa ba surat bihi an junubin wa hum la yashkurun fa ba surat bihi she ta hango annabi Musa an junubin daga can nisa wato wani bangare can wani jalibi wa hum la yashkurun alhalin su basu sani basu san ya take da annabi Musa ba she ta yi bibiya har ta kai wurin na'am wa harramna alaihi al-maradi amin
Allah yace wa haramna she mun ka haramta baradi a shayarwa alaihi a bisa annabi Musa min kabli gabanin uwarsa wato duk wanda zai shayar da shi mamman bin sha in an dauko mamma za ba annabi Musa she ja kai kowa zai bashi mamma gidan Fir'auna duk mata gidan Fir'auna yake karban mamman kowa shi na'am faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum she wakalar she ta wanda ta yi bibiyan annabi Musa ga wanda anka aike ta ga she ta ce hal adullukum shin ba za ku bari shiryar da ku ba ala ahli baiti a bisa mutanen wani gida da yake fulunahu lakum za su reni muku annabi Musa ba ku barin gwada muku wani mutane wani gida da za su remi ku annabi Musa na'am wa hum launa sihu wa hum su ba wayannan mutanen nan nasihu na masu nasiha dai da huga fir'auna sun reni annabi Musa su yi ma fir'auna kuma nasiha ga hanyar da za mu mu rene shi ga yanda za mu mai kaza ga yanda za mu mai kaza na'am farajadnahu ila ummihi kai taqarra aynuha wa la tahzan to atakaice dai Allah na ce mana farajadnahu she mun ka komar da shi ila ummihi zuwa ga uwarsa shi Musa kai taqarra aynuha don hankalin ta kwanta ai kaga bi ma'ana ita wanga ta ce shin ba za ku barin gwada muku mutanen wani gida ba wanda za su rene shi she ne ta kira uwan annabi Musa da kanta to da tazo an ka doki Musa aka mika mata tana daukan shi da ta mika mishi mamman shekara kaga ni ko amma wayannan duka suna bashi mamman shekara wanda kai kaga uwan faduwa ya gede da zama kenan ya kuma dawo me hannun uwarsa na'am wala tahzan insha Allah ya ce ma uwan kada ki bakin ciki ولتعلم أن وعد الله حق وكي سنتي وافع الكوالي الله كسكياني الله الكوالي ما يتعيو نعم ولكن أكثرهم لا يعلمون أما ما في يوانش متاني لا يعلمون بس ساحكا صدق الله العظيم صدق الله العظيم بسم الله وانا اقول diwanin shehu jiya mun shiga salwatu sujud madihin nabiyyi ma'mun sallallahu alaihi wasallam yau zamu tashi harfin ba la ilaha illallah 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 tahabi ya shawki lil amin wa atrabu وما شكني جدني بزي شيء تذهب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تيقنت أن الله كان ولم يزل
وأنك مهبوب لديه مقرب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأنك هاد للإله محبب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأنك للأكوان نور ورحمة cikin harful bad bismillah taha biya shauki lil amini wa atrabu wa ma shakani gidun bizi shaybi talabu tayakatu anna allah kana wa lam yazal wa annaka mahbubul ladayhi mukarrab wa annaka hadil خلائك مرشد وأنك هاد الإله محبب لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأنك للأكوان نور ورحمة وإني ملازي والمهيمن مسلم
alayhi salatullahi summa salamuhu salamun lada khairil khalaiki mudribun alayhi salamal kirami wasabi salatu wa taslimu bil miski atiyahu la ilaha illallah la ilaha illallah tahabi ashawki lil amini wa atrabu Shehu Ibrahim, yes radiyallahu ta'ala anuhu yace ta'a shauki bi wato begena ya karu lil amini ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake amintacce wa atrabu ina kai kawo cikin bege ina kai kawo ina bi farin ciki wa ma shakani dhidun wa ma shakani dhidun bi zin shaybi talabu wai wata mace kyakkyawa wanda take Allah yayi ta ga kyau ga ado ga komai ni ganin ta bai sa mini bege ba na'am tayakatu anna wato bizi shaybi talabu wanda yake tana talabu tana wasa bizi shaybi da ma'abucin furfura to fa ma shakali gido ni wannan mace kyakkyawan nan ne alfarman nan ni bata sa ni bege ba na'am tayakatu anna allah kana wa lam yazal maulana yace tayakantu na tabbatar na sakankance anna allah cewa allah kana ya kasance walam yazal bai gushe ba wa annaka ai kana tunda yana nan kuma walam yazal bai gushe ba yana nan ai kana kablan wujud ha wa yabka ba'da fana'il wujud ai ya kasance kana walam yazal yakunu ila ma la nihaya ya kasance sannan bai gushe ba kuma yana kasancewa eh lokacin da bai da iyaka wa annaka mahbubul ladayhi muqarrabu wa annaka cewa kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahbubun abin so ne muqarrabun abin kusantarwa ne ladayhi a gun Allah wa annaka hadil alaiki murshidu wa annaka hadil ilahi muhabbaban la ilaha illallah la ilaha illallah wa innaka cewa kai hadin mai shiryarwa ne murshidun sa'annan kai mai shiryarwa ne lil halaiki ga dukkan halittan Allah baki daya wa innaka cewa kai hadin mai shiryarwa ne kuma muhabbabun kai abin so ne lil ilahi ga Allah wa annaka lil aqwani nurun wa rahmatu wa annaka cewa kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nurun kai haske ne wa rahmatun kai rahama ne lil aqwani ga dukkan kasantattu wato kai haske ne kai kuma rahama ne ga dukkan kasantattu yasa rahaman annabi ko manzancin annabi fuska biyu ne annabi manzo ne ta bangaren mu al'ummar shi da Allah ya aiko mu yazo ya isar mana manzanci wanda Allah ya ce ya aiko mana da annabi Muhammad sai shi da kanshi ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu wa Muhammadu manzon Allah Allah da kanshi wa haza karkalan la wa haza takriran ka gane ko bi rasul sallallahu alaihi wasallam Allah ya fari wanda ya kara maimaita manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to bayan haka she annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam she ya zamanto manzo ne ga mu al'ummar shi baki daya she kuma ta bangaren isar da manzanci ke she ya zama manzo kuma na rahama ga dukkan halittar Allah baki daya duk wani halittar Allah baki daya suna karkashin rahaman nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kallura ce inda malam yake cewa waratta naral halil mutatama tajulu fihi falasta ta'tanku wa ai da ka shiga cikin wutan nan kai ne Ibrahim aka jefa ka cikin nan a cikin sirrin annabi Muhammad ne tajulu fihi kana ta kewayo cikin wutan nan sirrin annabi ke kewayo cikin wutan nan walasta ta'tanku shi kaga annabi Ibrahim da yene ba bai kone ba don sirrin annabi ke yawo cikin wutan
yace kuma lokacin da anka roki Isma'il aka sa mai wukawuya za a yanka cikin sirrin annabi ya bar wukan da ya kasa yankawa yasa annabi rahmatan ne lil alamin tut duniya baki da annabi rahama ne gare su muka dawo wurin al'umman shi kuma mu Allah ya aiko shi gare mu yazo isar da manzanci yasa mu muna da huska biyu manzo ne gare mu rahama ne gare mu sauran al'umma kuma annabi rahama ne gare su sallallahu alaihi wasallam na'am wa inni malazi wal muhaimini muzlim yace wai bi kasabi ni ibrahim yes malazi annabi ne mafakana wal muhaimini tare da allah allah kuma shine mafakana wa inni muzlim wai ne mai zunubi amma mafakana ne allah mafakana ne muhaimini shine allah mafakana ne annabi muhammad mafakana shine allah alayhi salatu llahi thumma salamu yace salati na allah da aminci sa salatu llah salati na allah thumma salamu sa'idin da amincin sa alayhi ya tabbata ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam salamun lada khairil khalaqi mutribun salamun aminci da yake mutribun zai kai zai tashi ya kai ya je ya tadda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yasa salati salati mudribun mai tashi lada hayral halaki lada hayral bainane halaiki ya tafi agun nan da fiyayen halittan allah duka baki daya wato salatin da yake da fade shi mudribun she tashi ya kale kai lada hayral alaiki agun nan da fiyayen halitta allah yasa haka allah yasa duk salatai yadda muke yana kai ga annabi kuma yana ji yana ganin mu yana sawwake salatin warin tashin alkiyama Allah ya sa mu cikin yan salatin annabi amin bamu da wani albiya alfahari a ranar lahira face mu zaman to masu salatin annabi annabi da kanshi ya ce benene aulan nasi bi yawmil kiyama shi ya ce aksaru mu alayhi salat wanda yafi kowa a ran tashin alkiyama cikin al'umma na shine wanda yake mai yawan tamin salati yafi kowa a cikin al'umma to Allah ya sa muna cikin wayannan mutane alayhi ma al-alil kirami wa sabi salatu wa taslimu min al-miski ati abu la ilaha illallah la ilaha illallah sheka zo gabacin salatu salati na Allah wa taslimu da aminci na Allah wanda yake ati abu mafi kamshi min al-miski daga miski salati na Allah da aminci shi wanda yake sun fi miski kamshi alaihi ya tabbata ga annabi ma'al alil kirami tare da alayensa masu daraja wasabihi da sahabbansa shi ka kaddara kuma kirami ai kad huzifal kiram ala ashabihi dalla alaihi ma kablahu ala takdiri ma'al alil kirami wasabihi ka gane ko kirami alayen annabi masu girma ne masu daraja ne kazalika kuma sahabban annabi masu girma ne masu daraja ku ka zage su ba mu ra'ayi da kai mu da kai mun hawa ku Allah ya sa mu dace amin da irin mu inda za to jama'a lokacin tambaya ya kai wanda ke tambaya duka sen kan tripis tijaniya zuwa kanso da tijaniya sun muslim kanso da fiyo da tijaniya ce su mu tambaye mana ya samu jawabin shi amma kafin nan akwai wani sanarwa malam wani ya aiko da mai taimako ya san mana wani mu baka 100 series ko ba mana salam 50 series amma 50 series masha Allah ya ce da ka abu sunan shi amma ni dai eh to shi malam wannan na nina kallo kuma yana fara mutane kwazo a talafa ne na su mun masa suna yi saboda littafi ba yi zai bane nazari kuma ka zo kana ka bata lokacin kai nazari ba yi zai bane shi irin wani ba ga ya kamata muna encourage su ma suna yi saboda su kuma ya taimake su gaskiya ne shi malam sunan shi mun shi ne shi ya sai muna wanga minimal kinga yana kokari ne yana kokari sosai dan bi kawan gayan gura mun ne treat kowa abin ba zallan su yi an ka ci kana son abu kana kishin shi gaskiya kai ma ka nuna gudunmuwa
one way or the other wannan nan yayi na kudi wannan nan yayi na malam kai ma gudun mun kake kowa da gudun mun shin ma namu ne muzo muzo nan one way or the other mu ce ka ba mu kudi bu kai ma kai wani abu ko da inda kake ne kace kana so malam mai kano ko kana so tijaniya yi wani abu ne da yake maki tijaniya mu abin nan mu ma muke fadi to mun shi kusan tambayoyin ku malam mai shin nan sunan shi Alhaji Salis mu yana neman addu'a daga bakin ka mai albarka mai addu'a a tashi Alhaji Salis na farko Allah ya saka mai da alkhairi amin sana'an shi Allah ya sa mai albarka bukatun shi zahira wa batinan Allah ya biya mai abin da yake nema na alkhairi a cikin rayuwar shi Allah ya bashi tarin alkhairi Allah ya masa tarin ni'ima Allah ya masa tarin baiwa ubangijin mu Allah ya kiyaye shi Allah ya raba shi da ainihin wato hasan cikin lamarin shi ga baki daya alheri ko in yawan shi Allah ya bashi mu karanta mai Fatiha salatin fasil subhan malam tambaya ya shigo yanzu wai almajin ka ne fuwal wai kane christian wai kane christian wife inherit a muslim husband wai kaman almiya ka kaman dai a ce alim kitab ke a tana iya ta inherit ta ci gado mijinta musulmi suje ne da su to ma ku ci tun mun yi bilmi billah kalilan wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun kaman mace ne ɗan krista mace ce ɗan krista shi wanda ya aure ta ya dace shi musulmi to da yake Allah ya halatta aure tsakanin musulmi da krista yake cikin qur'ani ya ce ayyuhu hindalakum at-tayyibat daga yau mun halatta baka sun halatta muku sarka kana abadi wa ta'amul ladzina utul kitaba hindalakum abinci ya al kitab mun halatta muku wanda amuku hidin da su ma mun halatta muku abincin su wal buksana tubil ladina amaru mace kirki daga mu'minai ku ya ku aure ta wal muksana tu da mace kirki kuma ladina ku tuta daga yan alkitaba ku aure tsakanin ku to tunda Allah ya ce akwai aure tsakanin ku da su kuma ya ce wai sun ci abincin mu mu ma mun ci nasu to ya ta akwai gado ki mun gane ko yasa in ta mutu in ya mutu ya barta tana cin gado shi don tana matsayin matan shi Allah bai halatta a aure su mun gane wanda ba su gado tsakanin shi da su ne shine kafir mun gane krista kuma ba kire su da suna kafirai ba Allah bai nuna mana ka yana kiran su yan ahlul kitab mun gane ko wani ya ce ya ahlul kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ya koya da kitab ku taho mu da ku mu tabbatar da kalman da ya daidaita tsakanin mu Allah la ilaha illallah cewa kada mu bauta wa kowa shi Allah wala nushrik bihi shay'an kada mu tara Allah da wani wala yattakiza ba'dana ba'dan arbabu min dunillah wa kada shashi ku da shashi shirki wasu ku banki zai kuma bayan yasa mu da ɗan kristiyan muna da kalmar da ya daidaita tsakanin mu shine la ilaha illallah yasa ina jin kana cin gado shi mu yi fuwa da faci ka ji hansan ka malam da ci Allah wani bawan Allah ke tambaya suna Marwan Siraj yana tambaya wa akwai aya cikin Qur'ani da ke gwada iyaye annabi na wuta kuma uti tun ne da ilmi illa kalilan wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ina jin Qur'ani tun daga bakara annas ba wani ayan da ya gwada iyaye annabi cikin ta ba wani aya na jaje jawabi da yake ne mai jawaba malam tambayan da ke akwai ne wani mutum ne ya soma alwala bayan ya wanke wuskan shi ce ya yi iska ya zai yi da alwallan zai kuma koma ya soma ne ko ya zai yi da alwallan ina jin tambaya da ya zo game da mai alwala shi yana wanke ya kai wurin wanke huska shi iska ya fito masa ya wanke huska to zai ci gaba da alwallan ko zai yi sake ina yi shi sake alwallan shi kuma tun farko ya wanke hannun shi na yanda ya soma ya kuma ba ke ci da Allah amma da ya soma alwallan ya soma da hannu shi iska ya fito ya ci gaba da alwallan
ko yana wurin kurkure baki iska ya fito mai ya ci gaba da nan shi ko yana wurin shaka ruwa hanci iska ya fito mai ya yafi ci gaba da alwalan nan shi amma iya kai fuska to alwalan na ji ya warware shi su alwalan tufa hakan makan nan shi tambaya mutun ne na da ma'aifin shi na wai don ma'aifin shi na tarikar tijani na shi kuma yana kiran kanshi da ahlus sunna sai yake abin nan uban shi da moshi da kawo to shi ya yi in uban ya rasu shi dan da yake uban shi su ta ci gaba abin nan moshi da yake shi musulmi ne aban kuma moshi to ya yi musulmi ya ci gaba moshi kafiri ne suke ce eh wa ma kun ci to ina da bin da kali da wallahi ya rabu an tura ta alamun ina jin tambayan da yazo mutum ne yana ya aje ya ga baban shi na dari ka shi aje baban shi a matsayin wato baban kafiri shi kuma yana da awan shi dan sunna ta baka awan shi ma dai shi ma yana da awan shi sunna ne wato yana clean shi sunna da yake sunnan nan ya zama kama fu ana yi ne kai ka tara wani guntun gebu ka da je ka sai wando wandon five six eh ka samu menene almakashi gunta pantalon ko to Allah ya gyara amin yanzu ana muna wayo ne kaga sunna an zabi mai sauki aka bar mai wuya shi kwaga duki mai saukin ana muna gaske muna fahimta menene mai sauki barin gemu da gunta wanda yana da wuya eh to malam kaga sunna da bibi ba wani ya zo ran Imam Sallallahu Alaihi Wasallam manzo Allah ya karanta Fatiha nafila da kai kenan wannan sunna je ka try ka manzo Allah da yayi Fatiha shi ne sutun Bakara yake haka shi yaddo ku ali qur'ani kai hakkar shi yaddo ku suratul nisa kai hakkar shi manzo Allah zai shiga kan maida bawo Allah ya duka yi kaman zai ki buta ya taba ruwa mala yi shi guri yake bara nan da sallar shi akwai wai gari yazo annabi ba bai gashi ba bai san ma yi yake ga ma yi wa mun san ya rasulullah ko ka sallah yi shi kai to wai taba tira yin sallah akwai shi suna da dalili yan kana so musan kana yi sai ya kai nafilin manzo Allah yayi nafilin da haka fashe ku kuwa sabai su ci mata ta aba nafsa kai rasulullah la kad ghafara Allah laka ma takadda min zabika ma ta'akka ya kake go hadda kanka ya kai manzo Allah alhali in ma kai ne laifi laifin ka wancan Allah maka in ma kai wani laifi nan gaba Allah maka gafara shi ce afala akuna abdan shakura in Allah ya mini gafara ba zan kasance bawa mai godiya ba wato akan godiyan Allah ma manzo Allah ya tsaya yake nafilin haka fashe ku kuwa waga suna wani ya taba jarabawa ana yi wani taba cin abinci ko shi ba yana kasa cikin shi kashi uku kashi daya abinci kashi daya ruwa ya bar kashi daya yana futa muna fahimta to misali kana cin kwasa ku ko ka tauna nama ko kurbaniya eh amma ku kai da sunna ko manzo Allah hamba ta shi taba wari ba yau shi ka sa ma hamba ta kabile a malam wannan bar mu ga mu tura mu gaskiya ai ka kalli gashin hamba ta wani wallahi kai ka dare ta shi da tukan kwakwa muna unda yayi fariya yayi ya tun yana baki tun yana baki yayi ittikadi ya zama fariya yayi koma ja ai amma tan yayi dauda yana yi yazo yayi fari ka taba ganin baki ya koma fari to ka ishe shi da dauda mana she baki ya rinu ya koma ya zama fari muna fata sannan gemun nan ka bar shi nan ka ta gyarawa in ka bar gemu baka gyarawa baka sefewa kubewa na shiga ciki da biyan ayoyo ka wayi gari har be guwa ya shiga cikin gemu muna fahimta shi wa karanta na'am dan karanta wannan tafi na'am daga cikin sunna nabi na'am wai shashi hamata eh ba yana sa ni ya kankani ba yana ana jami eh yana ana jami to wai kuta duba ka sai da cikin sunna nabi da nabi ya auren ma sai Ali da Fatima karfe ku sheje bayan ta koro su ce ku tashi ku lafiya da ka kan tuwa sunna ka do surkin ka kai ka buga mai ta koro karfe ku ya tashi ina to yasa kuna ji ba sunnan nan dabara ake muna ya kai duk da kake cewa ai ba wanda ya kai mu sunnan manzo Allah amma mu na kan sunnatul mutahhara sunnan annabi da farko duk wanda aka haife shi da aure sunan shi dan sunna a wanda aure ya haife shi sunan shi ba sunna aka haka haife gaba dan sunna me yasa da zumunci duka dan menene dan sunna me yawan aikata alheri menene dan sunna me nafil fili
dan sunna ko sa'adan mai sada zumunci dan sunna sa'annan mai yawan kyauta dan sunna kai malaka kai da mutuni fada akwai mai rowan da yake sa'annan kuma ma in ka duba ya sunan shinga yana cikin sunna ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kunya har yace alhaya'u min al-iman kunya yana da iman yasa sunnan nan kar ka zo ka mura wayo ya kai da kake cewa ka kula da sunna ka kula da ammatanka gashi ammatanka gashi maranka ka kula da shi ka kula da sawaki to mu shafa mu son mu lafiya yasa ba wani dan sunna rikekke dan sunna kamar dan faila shi Ibrahim yace idza sara hayrul halki sirtu wara'u wa in halla yawman falmasir bahin wai duk da manzo Allah ya saka kafa kafa na nabi ina bin bayan shi ina bin gurabun shi abinda yayi shi rike wai halla yawman iya gyara ya tsaya to falmasir bahin tafiya na nisa gare in dai yayi tafiya na in kaga ya tsaya shi liman tsaya in ya tafi shi liman tafi yasa muke kan sunna annabi sarkakken sunna muna fahimta yasa babanka ya mutu baka taba gawan shi ba ka ajiye shi masayin kafuri aka ja ka bisa shi aka zo wallahi gado shi ba baka in ka ci gado ci ka ci gado kafuri amma kai da ka ajiye shi kafurin nan ba kafurin bane kai da ka ajiye shi kafurin in ba gado tsakanin ba gado tsakanin musulmi da kafuri yasa wanda ya kafurtar da baban shi bayan baban shi ya mutu za a raba gado ba shi ciki yan uwa in ya zo ya tsaya gaban ku ku ba shi gado ku kore shi muna fahimta ba shi cikin gado ya fita cikin gado sam Allah kiyaye har nan shi wanda suka riga suka ci gado sun cika sunna shi ne su eh su komo da shi in sun ci sun ci guba eh su komo da shi in sun ci baban su yayi ya tsaya su ran tashi kiyama baban su ya bar su da Allah Allah gafarta amin bana mai tambaya na tambaya wai na bambanci tsakanin annabi da manzo Allah ya yi ko annaba da manzannai annabawa so da yawa su ba yi ko su je su ga mutane duka wa'azi ba wani ba annabi ne dan gare shi ne mun gane ko wani ma ba annabi ne amma ba aiko shi ya zo ya amma an ce manzo wanda aka aiko shi ma duniya duka baki da ko aka aiko shi ya ce isar da sakonni na Allah shi ne manzo yasa ko ne annabi ne amma ba ba shi hanya ya je wa'azi ba muna fahimta wani gurgurun wa'azi shi tsakanin shi da yan gidan shi amma aka ce maka manzo an baka annabci an baka manzanci wannan kai an aiko ka kenan gurin mutane baki daya to bambanci su malam mai tambaya tambaya wo ina bambanci tsakanin gift kyauta kenan da zakka da sadaka bambanci tsakanin su eh muna da kyauta hadiya kenan ko mu ce hadaya in zaka ba malamin ka abu ko wani wanda kake tara ka ce zaka ba shi hadaya mun gane sadaka kuma shi kuma yana nan shi kuma yana kan martaban shi to amma sadaka manzo Allah shi bai cin sadaka su ɗan gidan manzo Allah ba su cin sadaka muna fahimta wani rana wata kuyangar manzo Allah aka bata kyautar nama annabi wasa da nama shaka bai saura yadda yana jiran naban nan shaka kawo ma annabi abinci tuwo abinci ba nama she ga nama ko ana nan ana tarfawa sakar gidan to she manzo Allah ya ce a yaya wangan ga nama yaya ba sa min wani ne ka gane ko annabi bai wasa da nama she suka ce ya rasulullah mun ga kai baka cin sadaka naman ga ko da aka kawo nama ne na sadaka she ce eh ban cin sadaka ita aku yangan gida nan an ba ta sadaka riko ta rukita bani kyauta she ce ya rasulullah riko na rubi na baka ne kyauta muna fahimta yasa annabi na cin kyauta amma bai cin sadaka muna fahimta yasa su zakka da su mai dinene duka annabi bai ci Allah ya ce ne ku su mini amwalin sadakatan tutayyuru biya iya kalbi yana rabawa muna fahimta annabi bai cin sadaka amma yana cin ne yana cin kyauta amma ba ce cin sadaka bai da kyau muna fahimta a cin sadaka ya dace an ya kawo sadaka a baka ta karbi muna fahimta amma su manzo Allah su jini gidan su ba sa cin sadaka su kyauta su ji yasa bambanci tsakanin shi sadaka muna da na wajibi kaman zakka sadaka ne da ke shi dole muna da sadaka kuma na nafila mun gane ko wannan kaman alheri zaka yi ka taimaka cikin aikin Allah ginin masallaci wasu abubuwa sarka ke da nafila amma na zakka shi tilas muna fahimta muna da hadaya ko wannan kyauta zaka bashi ba sarka ka bashi Allah ya samu bacci malam da kuma tambaya wai namijin aure na namiji kamar namijin da yayi aure na yana ya ci gado da wansa namijin da aure da ya ci gado ba sa
namiji ko ba ta fudu gare shi ya ci gado baban shi eh yana matsayin da ya ci gado sosai kace ona ce ya ci gado sosai eh alhamdulillah nan muka kawo karshe ka tuni da yau na ruwa na sama wannan abu da kuke gani da taimako ya saya da Allah jama'a wa hasatan masoyan shehu Alhaji Abdullahi Mai Kano radiyallahu ta'ala Tijaniya na taimaka da wayan da kuke guda kuke dafika sannan malam kuma da ke nuna tafsiri zai bar wannan tafsiri ya zauna ko ya gani ya gani ne ke ja wani ya zo da shi amma malam ya bar wannan duka ana nuna tafsiri kamar yanda dan uwa ya taimaka ya kawo ko bai da yawa ma Allah sa albarka ku kuma masu jin mu a taimaka a masa masu daukan mu da malam da ke ba mu karatu duka a taimaka nan da za mu sa da karatu Allah ya karɓi rabi ya yi juma kuma za mu ci gaba da karatu assalamu alaikum Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatima ghurika wala sidima sabaka rasulaki ulaki wa rani ila saratika al-mustaqim wa ala ali al-mira al-raga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatima ghurika wala sidima sabaka rasulaki ulaki wa rani ila saratika al-mustaqim wa ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatima